to sun zo da cewa ita dai yarinya ko tana kwana a masallaci ne aka ce ta baro gidansu shi wanda ya kawo ta tsohon dan majalisa ne ya yi waya da sassafe ya ce mini ga abin da ake ciki saboda haka sai na ce mishi to ina ofis a ofis ya zo ya kawo min ita kuma sai ta zo ta bani labarin cewa ta samu miji ne tana son ta yi aure ita shekarar ta 17 amma ba ta da kayan ɗaki ana ta ɗaga auren har sau uku kuma ita mareniya ce wata ta mutu ubanta ya mutu amma tana hannun kishiyar wata kuma suna zama a Zaria to saboda haka sai muka ce to tunda haka ne in Allah da za mu taimaka a ga yadda za ta yi ta samu ta wannan auren amma ta je ta zo da shi yaron da kuma zo da mahaifiyarta ita kishiyar uwar saboda haka bayan mun wannan yarjejeniya na ba su kuɗin mota na ce mata ta tafi washe gari ta zo to kafin ta tafi din sai na kira shi ofisa da yake kulawa da irin wannan harkar maganan yara tun da ta ce shekara ta 17 kaga bata kai 18 kenan ba to da ya zauna ya dauki duk bayananta da sauransu shine sai na ce to ina son shi ofisa a yi karo a ga wanda za a samu gudunmuwan da za a bayar a mata kayan ɗaki tunda an ce su gado su katifa su kayan kicin su ledan ɗaki su labule da sauransu duka dai to bayan mun yi haka sai ta tafi har ina ta wasu wasun ce kila ba za ta dawo ba ko irin yaran nan ne yan duniya tunda na saba ganin su to washe gari sai ta zo da ita wadda take cewa ya kishiyar mahaifiyarta suka zo nan ta zo tana ta koke-kokenta dai da sauransu muka ce ba damuwa to an yi haka shine sai na ce aje a tambayi famanin secretary ina ne zai bada wallahi ya kawo 100,000 ya bada na ce to ni ma zan bada kuma ma'aikatan nan suka ce za su bada shi kan shi ofisa ma da ya je ma'aikatar su akwai wadda ta ce za ta yi labule duk dai wanda ya ji ya tausaya dai to daga baya da yamma tunda ya riga ya dauki duka bayanai kafin ita wai kishiyar uwar da aka ce da kishiyar uwa ce ta tafi sai ta ce abin da ya sa bata zo da yaron ba tunda mun ce ta zo da yaron wanda zai aure ta saboda kada a zo ko daga ba a ce an goranta ma yarinya baya an yi aure mu kuma dalilin mu na cewa a zo da yaron shine mu gwada ma yaron cewa wannan yarinya fa tana da iyaye kuma tana da gata saboda ko da an yi auren nan ya kasance cewa akalla tana zaune lamin lafiya kala kuma mu ne iyayenta tun ta ce ita mariniya ce to amma ta ce washe gari za ta zo da yaro to washe gari ita sokowar kishiyar uwan ba ta zo ba sai ita yarinya da shi yaron suka zo muka tattauna da yaron to tunda yana shigowa ofisa ya ce mishi a abubakar ka zo ne sai ce a ni ba sunana abubakar ba sunana muhammad a'a to kaga daga nan aka fara to me ya faru yarinya ba ta sunan shi bane ko yaya daga nan sai aka ce to in dai har za a yi aure dole sai an je an yi gwaji na jini akwai na hepatitis na ciwon hanta akwai na a ciwo mai karya garkuwar jiki akwai kuma na bayan halitta ko da ake cewa saboda wurin haihuwa sikila da sauransu muka ce to aje nan zakari isa na kusa da ofis aje da musu aka je aka yi musu gwamnati ta biya kuɗin wannan gwaji to bayan mun yi haka mun tashi daga ofis da yamma sai ofisa ya kira ni sai ce to gashi faɗin bayanan da yake ji fa ita yarinyar nan fa kamar an ce bazawara ce har tana da 'ya'ya 3 ta fito daga gidan miji ne kuma wannan matar da ta zo da ita mahaifiyarta ce wadda ta kawo a matsayin mata uba kenan wadda ta kawo a matsayin mata uba so mamaki ya kama ni to abinda ma ban gaya maka ba shine kafin ta tafi sai tana ce min wallahi abincin da za su ci babu sai ne ce to aje a kawo kayayyaki abinci a bata muka bata su shinkafa su spaghetti indomie da wani garin tuwo duk muka hada muka bata domin su samu kayan abinci to sai daga baya kuma ofisa yake ce mun ga wannan labari amma zai je bincike to haka zo da suka yi mana ƙarya bayan shi ba mana secretary ina ba da gudunmuwa 100,000 mu ma kuma za mu kace za mu babbada gudunmuwa da za a yi mata wannan kayan yanzu za a ba da wannan gudunmuwa tun da an riga an samu to gaskiya na farko kaga ba mu san ma yadda auren zai kasance ba domin duk komai ne an shimfiɗa shi kan ƙarya to sannan kuma a wurin gwaji da aka yi shi kan shi yaron yana da wani dan matsala wanda ya buƙaci cewa dole sai ya yi ta shan magani
da sauransu. Ita kuma in ma za a yi auren dole ita ma sai ta buƙaci shan magani da sauransu. So saboda haka muna ganin mu za mu ba shi shawara cewa a dakata tukunna, amma da abin da aka shimfiɗa akan ƙarya kuma aka zo aka gane cewa ƙarya ne, to kaga cewa shi kanshi in yaron ya sani zai ce ya fasa. Ina batun su mazauna Zaria ne? To ta ce mana su a Zaria suke da sauransu, amma sai garin bincike shi ofisa shehu mai yaƙi ya bincika ya ga cewa ba a Zaria suke ba, har ya yi bibiya ta yake tun da kasan jami'in tsaro ne a garin bincike ya bincika kuma har ya gano inda suke ba a Zaria suke ba. To ƙaryayyaki dai gashi nan dai wanda gaskiya wannan ya bata mana rai kwarai da gaske, kuma ya samu sanyi a gwiwa. Irin wannan mutum in ya zo ma da wani zai zo da matsala wadda take ta ainihin gaskiya ba za mu iya yadda ba. Dan ƙari, kazalika wakilin shirin gari ya waye ya sake waiwayar wannan yarinya da ita da mahaifiyarta don jin gaskiyar abin da suka faɗa a matakin farko.